Uwa gida sarautar mata. Takawar ki lafiya. Ina ta magana uwa gida tunda sai fushi kike. Ya ba zan yi fushi ba. Ni ho bari in gaya maka wata magana tsakani da Allah na gaji da abin da ka kai min wallahi summatullahi daga yau ni ƙara ganin ka ko kallon mace kai. Kakka mance ka dai tuno ka da karijiya da nayi ko. Ka dai tuno ko. Wallahi zan ƙara tsunduma karijiya. Ni fa kin sani fa kwanciyar hankalinki shi nake so. Yanzu kin ga ko jiya kin san ba kuɗi aljihuna amma hakan tashi da safe na je Alhaji Shehu Kaduna mai SPC na je na ciwo bashin kuɗi na je na so maki jallabiya ko kin manta? Ban mance ba alheri ne. Ni abin da zai saka ki farin ciki ni shi nake so. Ai ko da kika ji an ce bawan mata. Bawan matan nan wani ho hidima ya fakke kadai ce nake ma. Ba sauran wani mata. Ina kike so ya tsaya? Nan nika so. Nan ko? Nan tsakani ina ganin haɓaka ta nan gehe ina ganin nan ta da mata nan nika so. Magana ta kare. Shiga ki fito. Shiga ki fito. To ka tsaya nan. Da kin fito da liƙabi ma da kin ma na saka saboda kan ma. A halin ka ni sani na mama to tsaya ne na haɓaka. Na tsaya. To. Ran kika dade. Ka in kakka matsa. Nan kika dade. Kakka kalli kowa. Nan kika dade. Allah tsare. Kana nan. Iyana. To. Allah tsare. Amin. Kakka matsa. A fito lafiya. To yayi. Yan kutumar uba. Ni zaki nera sha. Ke nan lokacin da kafin in aure ki wace irin yanga ce biki mun ba. Ku zo ku gani bawon mata. Yan mata? Haba. Ai tun da naga kin zo zaki wuce. Yanayin salon tafiyan nan taki da kike tafiya kina girgizawa. Sai na ji ga baki daya raina ya biya. Bawon mata. Ina da wani dan guntun uzuri. Akwai wani malamin mu nan gidan. Samun nan baki. Zan kira ki a waya in an jima. Ki kashe min murya mu sha fira. Sa nan baki. Number zaki saka man. Waya ta ce. Sa nan baki. Kin saka? Ina ji. Ya haka. Kai da na bari nan matan ku aure ne a zaune na wurin fa. Ha ba uwa gida. Ai nan da kika ga na tsaya ina ta haka jikina ne ya dan yi nauyi shine nazo ina ta exercise ko Allah zai sa jikin ya warware. Shar na ku ya kai haka. Wani irin abu ne haka? Abin har ya kai abin da muke jin labari a media a shi da gaske ne. Ku biyo mutum har gida da iyalinsa ki zo ki kawo waya kin sai sabon waya. Kin ta ji ta sayo waya ko? Dan ta ja min shari wato tarba ni da ke to kake yadda. Ban san ta ba, ban san ki ba mu je uwa gida. Mu tafi uwa gida. Ban san ki ba. Mu tafi. Kai, kakka nemi kare na mun da hankali ka san ko ni ba na san kowa a kai wallahi na tafka ma rashin mutunci. Haba uwa gida. Haba malam, ya zaka bata waya gabana? Gaban idanuna ka bata waya ka ce ta sama lamba za ku yi waya ka ta kashe ma murya. Tun da muka iso na gane wannan mahaukacin ne wallahi. Can yake zaune yana ta hararata. Ashe mahaukaci ne. Ni ma kake biye shi. Ni fa ban gane ba kakka mai da ni mahaukaciya zan tafka ma rashin ke mala da Allah sane inda kin kai. Da Allah da Allah kin ga mahaukaci can. Kamayya je ki da waya. Mu je. Je ki Allah ba ki waya ne. Lokacin waya Islamiyya yayi mu je uwa gida lokacin waya Islamiyya. Zan tafka ma rashin mutunci kakku mai da ni mahaukaciya fa. Kar nika kallon ka kai ka hi kowa sani. Lokacin zuwa Islamiyya yayi mu tafi lokacin zuwa Islamiyya. Zan je in koyar da yara makaranta. Mu je da Allah mu je. Ban san renin ban wasan abin da kai man kana ne ma kare na mun da wayau fa. Mu je. Haba wannan wancan ada ke da kin gashi wancan san munafiki ne. Ga da tsohuwar mu ne kai kana ina. Nan da gidana na zaman ka. Ka wuce mu je. To yayi. Ka kiyaye ba. Waya ta tana can gidan sa caji. Kana gida mu je uwa gida. Ni yake da mun ka zo haka. Sosai ne yake yi. Zabi yake ba ki gani yanayin rana. Zabi yake yi. In kuma gidan zaka koma ka gaya mun sai ka shiga cikin gidan sai in je in ma mai gidan bayani ka shiga in shi ka so mu je. Bata. Domin samun sababbin komedin mu masu zuwa, ka yi subscribing shiga YouTube sannan ka rubuta Bawon Mata Comedy sannan ka danna ƙaraurawa. Za ku kasance tare da mu Bawon Mata Comedy.